bayan mutum ya tafi babu abin da ya bari wa man mar'u illa hadithun ba'dahu mutum ba komai bane sai labari bayansa kuma duk wanda yake rayu sunansa matacce abinda mutum yake nema in ya tafi mai za a ci an mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fil nasi amwat mutum nawa ne sun mutu amma karancinsu bai mutu ba sannan mutum nawa ne suna raye amma matattu da ke duk kudinka duk sarautarka duk mulkinka idan baka amfana al'umma ba sunanka matacce kuma ba abin da sa al'umma irin abin da zai kawo musu martabar su da tare